Mami don Allah ina so ki ga me yasa wa Amira ba ta san yin azumi ne. Mami sai da kike min har ta kai haka? Saurara mun Gandiya, saurara mun. Ba kiyayya bace. Yawa ina jin ki. Ina son zan faɗi gaskiya ko da za a kashe ni. Dan Allah dan Annabi. Saurara mun ba ki tambaya ba. Wasan da kai za ka aure Gandiya ne? Dan Allah dan Annabi san da ka yafe min, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba. Kai fa malam, ɗan hankali kake jira nan. Bil Adama. Waye kuma Bil Adama? Sanda. Sanda? Bai gida Sanda ga Foliyo ne wanka. Su wane ne? Wa zai faɗa mana sunansa? Polio. To ka ji sunansa Foliyo. Suna ne na virus da yake kausin dan wata cuta da ake cewa poliomyelitis. Foliyo ga Sanda fa. Na kuma kana bacci. No.